babban buri na a ce na iya turanci. Turanci. Amma ka san na je rani kwanakin ba aiko. Na sani ai. Ai ni turanci yanzu babu irin wanda ban iya ba, amma ka san Umar Bigboy wannan wanda yake fasara fina-finan Indiya din nan. Wannan fasara fina-finan Indiya nan Ni nake koya masa. kai Mamaki kake yi ne? wallahi kuwa yawwa da Allah ga mi me aka rubuta anan. Le. Kai nan ni ka karanta kuwa? Ban gane nan na karanta ba, ai in ka ji Sale ana nufin gidan Alhaji Sale kenan. Kai amma ka gama raina min wayo. Fosal din ne gidan Alhaji Sale.